Jama'a assalamu alaikum. Yau maudu'in namu shine kishiya 'yar uwa ce ko ko abokiyar gaba? To, an daɗe ana ta gwaggwama numfashi tsakanin mata da samari da magidanta da marasa aure akan zama da mace fiye da ɗaya ko zama da mace ɗaya wanne ya fi. Menene alfanun zama da mace biyu a wajen su matan kansu, menene alfanun zama da mace biyu a wajen shi kansa namiji? To, shi a musulunci da ya tashi ma abin da ya fara magana shine namiji ya auri mace fiye da ɗaya. Idan ba zai adalci ba, to shine ya auri ƙwaya ɗaya. To, a yanayin da muke ciki yanzu a wannan zamanin an tsinci kai a wani yanayi da al'umma ta zama ta ajiye fahimtar addini ta rage fahimtar boko da zamani. Sai ka ji mace tana iƙirarin cewar ita ba za a yi mata kishiya ba, ita mijinta ita kaɗai zai aura. Amma ba ta duba cewa a gidansu wataƙila akwai 'yan mata ɗaya, biyu, uku ko huɗu, wataƙila ma har da bazawara a gidansu. Amma ta rufe ƙofar wasu su samu mazaje, ita kaɗai take so mijinta ya aura. Amma kuma abin da zai baka mamaki, da a gidansu za a auri mace a kai ta wani gidan da mijin yake da mata, to za ga sun yi fati, sun yi anko, suna murna. Saboda kishiyar ba a gidansu ta faɗo ba, su ne za su ɗauka su bayar. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka kalli zamantakewar rayuwar aure, akwai rauni a tsakanin kowane ɓangare, da ɓangaren mace da ɓangaren namiji. Matar da take da kishiya suke zaune lafiya, sun fi cin alfanun zamantakewar aure da jin daɗin gajiyar zaman aure fiye da mace guda ɗaya wadda daga ita sai mijinta. Bari in baku misali. Idan kana da mata guda biyu suka haɗa kansu, idan ɗaya ba ta da lafiya, to ɗaya za ta iya kula da sabgogin yara, girki da sauransu har Allah ya ba ta lafiya. Idan za ki tafi unguwa ko za ki tafi tafiya mai nisa, in kina da abokiyar zama wadda kuka fahimci juna da ita, za ki bar mata 'ya'yanki har ki je ki dawo tana kula da wannan yaran. Sannan a ɓangaren kula da miji da ma'amalar gida da aikin gida, mata biyu idan suka haɗa kansu sun fi samun sauƙin aikin gida akan mace guda ɗaya. Idan mijinki ɗaya ne kai sai shi, aikin gida naki ne ke kaɗai. Amma idan ku biyu ne, za a raba kwana ne. Ran da mijinki yake ɗakin ki na kwana biyu, ke za ki dinga girki da share-share, ita kuma waccan za ta huta, za ta samu sauƙin hayaniya, ƙwaƙwalwarta za ta zama fresh kafin mijinta ya dawo ɗakinta. Yawwa, ke ma haka za a yi da ke. Amma idan ke kaɗai ce, to mijinki komai ke ce. Za ku dinga saɓani da shi, za ku yi ta abubuwa saboda yanayin aikin gidan ya fi ƙarfin kanki. In aka zo ma ɓangaren mu'amala aure, wataƙila a samu akasi ba ki da lafiya ko a'a al'ada ta zo miki ko wani abu makamancin haka, mijinki kuma yana buƙace, nan ma matsala ce zai takura. Wannan abun yana taimakawa wajen sa wasu mazan ma su tafi su yi bariki. Kuma in kika tsalle kika dire kika ce ke ba kya son abokiyar zama, shi ma yana haifarwa da mai gidanki matsala. Wataƙila Allah ya yi shi mutum ne wanda yake son ya ji shi kowane lokaci cikin 'yanci da mutuntaka. Ke kuma kin rufe wannan ƙofar. Saboda haka kin ga kin buɗe wa shaiɗan ƙofar ya yaudari mijinki ya faɗa cikin wannan ramin. To, wannan kaɗan ne daga cikin matashiya da ne akan wannan maudu'i. Nan gaban Allah da za mu buɗe shi mai fashin baƙi a kansa. To amma akwai wata magana da nake so in faɗe ta ga mu maza. Masu iya magana sun ce ka auri mace ɗaya ta yi faɗa da kai, ka auri mace biyu su yi faɗa a kanka. To kai a matsayinka na namiji mai hankali wanne ka fi so? Shin shi a yi faɗa a kanka ko kuma a'a a yi faɗa da kai? Sai na ji ku a comment section. Na gode.